so long. We've been waiting for this time to begin. We ain't getting. A wannan aikin za mu yi amfani da InShot kamar da kuke gani. Kan taɓa InShot sai ka taɓa bidiyo. So bayan ka taɓa bidiyo zai kawo ka nan sai ka taɓa new. A nan za ka je ka ɗauki ayyukanka wanda ka yi already. Kamar yadda kuke gani ɗauka ce za ka zo ka yi ta guda biyu daban-daban. Ɗaya a site guda sannan ɗaya a site guda. Kun gan su nan? So in ka zo kun ga wannan wanda nake nunawa shi za ka zo ka fara yi. Kun gani? Alamun kamar zan kunna waƙa. Ina yi wa wani magana in dakata. Ga waƙar ta kunnu sai in kama misali. In ɗan dakata sai in ɗan kama rawa. Kamar in nayi kamar second 15 haka ko second 10 sai na fita nayi saving ɗin bidiyon. Sai kuma in dawo kan. Kun ga wannan shine bidiyo na farko wanda za ka fara yi. Sai ka je ka yi saving ɗin shi da normal camera. Sai ka dawo bidiyon ka na biyu shi kuma. Kun gani shi ma a nan gefen. To sai ka ɗan fara yin rawar. Kana yi har babu komai a wajen. Amma ka tabbata fa ka bar space a tsakani yadda za ka iya raba ayyukan. To aiki yayi yadda ake buƙata bayan ka yi saving ɗin bidiyon ka sai ka shigo cikin wannan application na InShot. To abin da zamu yi yanzu ina ga zamu fara gyaran. Dole zamu ɗan yanke wani abu daga nan. Saboda muna so bidiyon ne ya fara daga beginning. Yauwa to bayan mun yanke wancan sai mu dawo kan wannan. Sai mu taɓa akwai wani abu switch. Kun gan shi nan? Sai ka danne wannan da hannunka sai ka janyo shi baya. Center wannan. Kun ga abin da ni? Kun ga yayi center. To abin da za ka yi sai ka taɓa shi. Idan ka taɓa shi sai ka taɓa max. Sai ka taɓa na farkon nan. Kamar wani waje ne sai ka sa hannunka za ka sa da screen. Yauwa sai ka miƙar da shi tsaye. Kun gani? Ya miƙe. Sai ka saita shi saboda akwai wani ɗan baƙi da za ka gani a jiki. To amma saita shi za ka yi. Idan ka je ka matsa bidiyon ka a waje ɗaya to ba za ka samu dama ka tada shi tsaye ba. Amma kuma indai ba ka matsa ba zai yi. Yauwa kun gani? Alamun na kunna waƙar kenan. Yauwa sai ka taɓa wajen wannan good ɗin. Ka taɓa wajen wannan good ɗin. Mu ƙara kallon bidiyon. Mu nemo wannan. Za mu ɗora waƙa. Audio. To a nan za ka je ka zaɓi waƙar da kake so. Waƴannan za ka iya recording. Za ka iya ka ɗauko waƙa ko wacce iri ce ka ɗora. Amma a center wacce muke so. To ga waƙoƙi a nan wajen. Kun gan su? Duk ga waƙoƙi. Duk ga su nan. Kowacce za ka iya zaɓa a nan. Amma ka zaɓi wacce ba ta da abin premium haka. Saboda wata in ka sata sai ka sa kuɗi. Ku dinga lura sosai. Yauwa sai ka taɓa wajen plus ɗin nan. To.
ya ka janye ta yawa ɗayan gefe ta yi santar inda kai kana taɓa wayar to ba ka za ta shi. We've been waiting for so long. We've been waiting for this time to begin. We ain't getting there. We ain't getting there. Ya ka taɓa nan ka cire wannan sai ka taɓa free ɗin nan. To again sai ka dawo nan ka taɓa wajen wancan arrow ɗin shikenan sai ka taɓa save.